Jirgin da ke dauke da 'yan kasar Nijar 525 daga cikin waɗanda suka je cin rani a kasar Libya kenan ya sauka a babban filin jiragen sama na Jihar Hamani da ke birnin Yamai a kokarin da gwamnatin Nijar take yi wajen shigilar 'yan kasar ta da ke kasar ta Libya bayan samun labarin cinikin bayun da ke faruwa a kasar. Bayan dai dawowar su gida, 'yan kasar ta Nijar sun bayyana muna cikin halin da suka kasance a kasar ta Libya. Babu daɗi, ana kamun mutane da ka ta wurin aiki sai a wanka ka ba a kame ka a zo a liƙe ka a ce sai ayo belin ka 2,000 ko 3,000. To wani na zai baka kuɗi 3,000 kai da baka samu na aiki ba ma jini 30 ina za ka samu 3,000. Wasu ma na a bikina wanda an kama wanda muke tare su yi wasu na gadashi na suke da sahi a basu kashi da rana a basu kashi da mureci a basu kashi hakan gana kuma sai an tsoma mutum cikin tanu a harkar sai shi. Mutanen Nijar suna da matsala wallahi dan ma har yanzu akwai wani abuci na shi yana can na ce mishi zo mu je mu rubuta sunan mu cha shi bai zo shi rubuta sunan shi yace dan ƙarya na ba su ba su biyu ana kanan ba ni na je na rubuta sunana kuma gashi Allah ya sa na samu jirgi ga na zo gida lafiya. Zancen da kaji ana ce ma ana sai sa mutane kakkai garrama ana sai sa mutane ko ba gane ba dan ni na ga wanda mashina cikin mota ana tambayar su in sai she suna aka ni an min kamu 4 ga wata guda kamu 4 ana min ga wata guda kun beli na aka da kuɗi. Wata tawaga ta musamman ta wasu kusoshin gwamnatin Nijar a ƙarshen jagorancin ministan cikin gida Bazum Mohammed ce ta tarbi 'yan ƙasar ta Nijar. Tubarkalla mahi yawan matasa ne kuma kana ganin su alaman su mutane ne wanda suka na cikin koshin lafiya babu shakka sun je neman abinci Allah bai sa suka same shi yanda suka yi tsammani ba kuma da muka ji halin da suke ciki shugaban ƙasa ya ba da umarni aka tada jirgi ya je ya kwaso su jirage su 5 za mu aika in suka kare shi kenan kuma ba su kare ba kuma ya cancanta mu kara za mu kara yawan jiragen da za mu aika. Samarin sun zo kuma mun ɗauki matakai na yau a ba su abinci nan a aeroport na Niamey kuma cikin daren nan mu kawo musu bis su ɗauke su su kai su gidajen su kowanne a cikin jihar shi kuma cikin gundumar shi. To ko yaya makomar 'yancin ranin bayan dawowar su gida? Za su ci gaba da gwagwarmaya ta rayuwa kuma insha Allah za su iya fita kansu mu kuma za mu tallafa musu. Kimanin da 'yan kasar Nijar 4,000 ne ake sa ran za a yi shigilar su daga kasar ta Libya. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Niamey, jamhuriyar Nijar.